Da ina cewa dan shi'a bane ni, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi amma ta fi sunna hujjoji na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun shi'a nake sai in tambaye shi me shi a gunka. Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Sunana Abdul Jabbar Kabara. Babbar hidimar da yanzu na takaita kanta shine wato hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam da bibiyar sawunsu da tantance da bin diddigin sahihan hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam daga waɗanda suke jabu a cikin hadisai. Shi dai tun daga tasowa ta ni karatu buɗe ido ne a cikinsa saboda shi ya haife ni a makaranta aka haife ni. Na tashi a cikin unguwar Kabara a wannan gida da ake cewa Darul Qadiriya, kuma mahaifina Sheikh Nasir Kabara, mahaifiyata Hajiya Hafsa Abdulsamad. Ta ko makaranta ta zamani ma'adace dama galiban duk 'ya'yan gidan suke yi, ko kuma bayan ma'ada su tafi Aliya ko su tafi GATC. To duka biyun na je su, kuma a ƙarshe na je har ƙasar Iraki na yi karatu. Amma mafi yawan karatuttukan da ne da fannuka da a gida ne su a gaban mahaifina. Da farko ba fariya ba ce, na biyu ba rashin sanin ciwon littattafan ba ne. A'a, abin takaicin da yake faruwa kaga ka fito da al'amari na gaskiya, malamai sun gane gaskiya ne, amma saboda wata maslaha ta duniya su ƙi, Allah kalli su barka ka ci gaba da lamarin ka nasu, amma su ta kawo rudani da gangan da gangan. Aji ilimi kogi ne, kuma a ƙur'ani Allah ta faɗa kullu bi ilmi Ali sadaqallahu alazim. Baka tunanin kada wata ran a samu amsa. Mallam Yusuf, to a gaskiyar zance ba na tsoron haka, saboda ni ba da wannan aguna ba na abu ne akan tabbatar gaskiya. Inda za a kula kalubale iri biyu nake, akwai wanda sai in ce wannan ban gan shi ba, a taimaka a duba a ga in gyara, ya fi yawa ma. Ko a satin nan yanzu rubutun da ka ga nayi, irin jimlolin da na bayar ne na ce a duba mun, da na sa a tattaba. In na ba da cigiya irin wannan sai na yi waya, wannan na san kullum suna kan abin nan social media, sai in taba da Allah ko a social media an dora ko a karatun wani malami, da gaske nake in gyara. Amma kamar da ka faɗa ilimi kogi ne, to na imani da wannan, tunda na san za ta iya wa a samu a wani sakon, kuma jama'a su gane kan cewa shehu wane ne wannan ko alhafiz wane ne wannan, zuciya za ta yi ɗiban sai san rai. In ana gyara kan irin waɗannan mutane su daina tafiya nesa, su dinga tara hankalin su fahimci gaskiya. Tuwon dawa da miyar kuka, amma miyar kuka ta zama mai kyau. Matata ita ta san irin miyar kukar da nake ci. Na fi san na rago, ni kam a nama din na fi san na rago. Ban sani ko malam akwai wani abu da ya taɓa yi wani abu da yake da dama. Alal misali, na san lokacin da aka yi taron shari'a a masallacin shaka mata jani kofar mata, malam ya yi bayani sosai, ya ɗau zafi wannan, sai aka ji malam ya yi ashar a wajen. Malam ko malam ya taɓa na dama irin wannan? Indance ne na dama kanta watakila a yanzu ne da na gano cewa hadisin da na dogara da shi cewa sunna ce akan kare annabi ai ashar yana Bukhari, cewa sayyidina Abubakar ya dura wa Mas'ud dan wani dai daga cikin kafiran Makka a shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da shi akan wannan a shari'a da yi. To a yanzu bincike na ya tabbatar min da cewa wannan hadisi ba gaskiya ba gaskiya ba. Na Miswar ibn Mahrama ne da Marwan ibn
ibn al-hakam. Waɗannan su kuma bincike ya tabbata mun ba su da riwaya ko ɗaya sahihiya. Haka ne. To wallahi Mallam Yusuf game da wannan maudu'i kusan na ba da amsa ba adadi. Ita kuma zan maimaita yanzu. Na daina cewa da ina cewa dan shi'a bane ne. Amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi amma ta fi sunna hujjoji na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun shi'a nake sai in tambaye shi me shi'a gunka. Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Idan ya ce zagin sabai in ce na zage su harkar nasabta na da shi'a sai ka gaba amsa. Ina dai faɗin abin da ya zo yadda ya zo wannan make-maken da ake ba na yi. Ga annabi ya faɗi magana wasu faɗi wata magana an koma bayan su bar annabi ba zan iya ba. Ko barin faɗa ma wani abu. Bincike ya tabbata a 75 shi'a ta fi suna gaskiya akan rigingimin da ake da su. 75. Ga littafan nan inda na shi'a tsirari ne duk sunna ne gaba kewaye da ni. Dan an ce maka na shi'a ne baka damuwa. Ko kaɗan. Ni ka ce min dan sunna ma shi ne damuwata. Ya fi damuna. Ma'ana ahlus sunna ba sunnar ba ahlus sunna. Wannan batun yana tada kura sosai To. a harkar addini. Wasu na ganin duk malaman da aka dogara da su a addini kusan ba wanda baka bi karafke ba. Misali suna cewa an fara daga sahabbai Anas da Zazo da Umar da sauran sahabbai su Abu Hurairah da sauransu. Suna ganin kokari ma ake ba kake ba kama rushe addinin gaba da Imam Bukhari da aka amince da shi su mun hajar din kusan duk kokari kake sai ka nuna kowa ba da ba a gaskiya yake ba kana kokari ka rushe addinin ne. Me za ka ce dangane da wannan? To abinda zan ce waɗanda suke faɗar wannan Allah shirye su dan dai sun zalunce ni sun zalunci kansu sun juya min magana. Game da Anas a iya sani na ba magana ɗaya tawa da na jefi Anas da ita kawai ina dai fito da zance yadda na ganshi a cikin littafi ina neman ƙarin bayani kuma zuwa yau ban jin akwai malamin da ya iya warware min abu ɗaya a bayanan da na nema. Sau da haka in wannan rushe addini ne ba ni ba ne wanda suka ruwaito ni kawai faɗa ne ba abin da na faɗa aka duba babu shi sai dai a ce ban gane abin ban ce a ganar da ni kuma ba wanda zai ganar da ni a gani na a kare addini nake gina shi nake domin me duk katun dinnan da kafirai suke murudi a littafan nan suke ɗauka duk article da suke yi a intanet har yake jawo riddau sama artist a littafan nan suke ɗauka yau da malamai za su gane a tsaya a fidda irin waɗannan hadisan da an gane ba su da alaƙa da musulunci da an daina mana wannan da a daina musulunci wannan da zai ta yaduwa da an daina samun masu ridda da an daina samun wanda shakku zai shiga cikinsu da 'yan ta'adda uwa uba duk a cikin littafan nan suke fitar su da haka duk malamin da ka je na cewa ina rusa addini a'a ina rusa abincinsa ne ba addini da ke rusa ba Allah ya tsare ni ina gina addini ne abubuwa ne masu matsala kuma ko da matsalan nan kuma ba wanda iya warware mu wasu an rushe addinin kansa wasu an rushe annabi wasu an rushe akhlaq kuma gwargwadon iko ni kuma bayanai na ya za ana nuna duniya na abubuwa ba gaskiya ba ne to saka a gani na waɗancan su suke rushe addini ba ni ba ni ina gina addini ne ina kuma ba shi mafita daga rintsin da a yanzu yake mamayarsa